Yasa na ga wata mata tana da yaya guda biyu, ɗaya mai kokari ɗaya mara kokari, sai take jin haushin mara kokarin. Sai na ce in ki daina, ki mata addu'a, ita ma akwai abin da Allah ya tsara mata. Dan bata ci waɗannan kwasa-kwasan ba yana nufin kuma ba za ta zama komai a rayuwarta ba. Ki bi su a hankali. Sai na bata kissa wata ta faruwa a Saudiya. Wani yana da yaya guda biyu, ɗaya mai kokari ɗaya mara kokari. Wannan ce kokari aka biya mata ta tafi waje karatu. Ita kuma wannan da kyar ma ta karasa secondary school ta zo gida ta zauna aka ce ta fito da miji tunda ba ta da kokari. Ta fito da miji a yi mata aure. Abin takeici yana damunta kuma ita ce babba. Don haka sai ta fara tunanin to ita me za ta shi kenan ba ta da wani amfani tunda ba ta da kokari. Sai ta fara tunanin blouse da take sawa da kayan da take sawa a jikinta, sai ta samo reza ta mai da su pieces ta ciccire ɗinkin gaba ɗaya, ta samu zare da allura ta sake ɗinkawa. Sai ta ga ashe za ta iya zama tela ma. Saboda sai ta dinga siyo yadudduka tana ɗinkawa don amfanin kanta tana sawa. Sai ƙawayenta suka fara gani a jikinta, ina kika samu wannan designer, wannan ai designer ne, wannan design ne, wace ce ta miki wannan, wace ce designer din da ta miki wannan design din? Tace ni ne abuna, dan Allah ne ma ki min. Ta ce mi babanta ya bata jari ta siyo keken ɗinki ta fara yin sana'a ɗinki. Ta siyo keken ɗinki ta fara ɗinki. Kafin ka ce me ɗinkinta ya fara burin ƙasa. Shikenan aka sa wani banki suka bata kuɗi ta yi kamfani ta sai kekunan ɗinki. Kafin ka ce me ta yi kamfanin blouse, ta yi kamfanin kaza, ta yi kamfanin kaza. Sai ga kuɗi malam, sai gashi ta buɗe akawun, sai kaza sai kaza, sai gashi ta yi arziki a gidan. Waccan da ta gama karatunta ta dawo ita kuma tana neman aiki, da bata samu aiki ba sai ce to ko dauke ki manaja kawai sai ki zama manaja ta shikenan kawai. Ita to nagode ni ne ta dauke ta manajar ta. Saboda haka ku daina rena ƴaƴanku dan musu yi kokari a wani fanni ba ku san ajiyar da Allah ya musu a gaba ba. Kakka dinga daukan masu kokari su kadai ne ƴaƴanka da za su nemo mafita, marasa kokarin ma da ranar su. Akwai wani abu da Allah ya ajiye musu wanda kai dai ka ci gaba da musu addu'a da kuma karkatar da su zuwa ga abin da suka fi sha'awa suka fi ganewa.